alhamdulillahi ala ihsanihi wa fadlihi wa tawfiqihi wa mannihi wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu tambaya suna tambaya game da abin da ya shafi umra da kuma uquba da waƙafi da hubusi. Sai mu ce waɗannan abubuwa guda uku duka aikin kirki ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara ana yi ya kuma tabbatar da su. Bambancin su shine shi abin da ake kira waƙafi da hubusi ma'anarsu ɗaya ne. Mutum ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya gina asibiti ko ya gina cibiya koyar da sana'o'i ko ya gina ya saka wani kuɗi ya gina kantina ana karɓar kuɗin ana ɗaukar nauyin ɗalibai su je su yi karatun addini su yi karatun zamani ko ya ce a dinga taimakawa marayu ko a dinga taimakawa zawarawa ko a dinga taimaka 'yan kurkuku ana biya musu tara ana koya musu sana'o'i ana koya musu hali na gari ko a dinga shirya bita da faɗakarwa akan harkokin rayuwa ko kuma wanda suka samu matsala ta rashin lafiya a sai musu magani. Wannan aikin idan ka saka kuɗi a ciki kai wani gini wanda zai dinga bada kuɗi ko ka sai hannun jari ka ce ribar duka in an samu a dinga wannan kirkin, to shi ake kira hubsi da waƙafi. Wato ka yi wa kanka wata garkuwa wanda lada zai ci gaba da binka ko bayan mutuwarka. Sadda abin da ake kira umra, mutum ne kaga yana yawon haya ko kuma ba shi da halin da zai gina gida, yana cikin gidan aro ko gidan haya ko yana da matsatsen gida da ya matse shi, kai kuma kana da gida kato ba kowa a ciki, kai kuma baka so ka ɗauki gidan gaba ɗaya ka bashi, sai ka ce to shiga gidan nan ka zauna har zuwa ƙarshen rayuwarka, in ka mutu sai a damun da gidana. Wato ka bashi ya ɗana, ka bashi ya kama aro ka bashi, amma kuma aron ƙarshensa shine zuwa mutuwarsa. Ita kuma abin da ake kira uquba, ita kuma kamar tsakaninka ne da wanda ka ba, ka ce to ga gida na baka ko gona ka dinga nomawa ko ga gida ka zauna, amma in na riga ka mutuwa, ni na riga ka mutuwa, wato kai kana da rai ni na mutu, to wannan gidan zai zama ainihin ka ci gaba da zama da kai da iyalanka. Idan ni ne in kai ka riga ni mutuwa, to wannan gida zai zama cewa na ban maka shi kai da iyalanka, ka ci gaba da zama da iyalanka bayan mutuwata. In kuma ni ne na fara mutuwa, to za a dawo min da gidana ga iyalaina. Shine fassara da malamai suka ma uquba. Ɗaya daga cikinsu in ya fara mutuwa, ɗayan zai, wato in kai ka mutu shi zai mallaka, in kuma shi ya mutu kai za a dama da abinka. Shi yasa sai kowa yake jiran mutuwar kowa. Kai kana jiran mutuwarsa a dawo ma da gidanka, shi yana jiran mutuwarka ya ci gaba da zama a cikin gida, ko kai kana jiran ya mutu a dama da gidanka, shi yana jiran ka mutu shi kuma ya ci gaba da zama a cikin gidan. Saboda haka sai zama kowa yana jiran mutuwar kowa. To wannan ana yi zamanin jahiliya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar yana da siga guda uku kamar da al-Imam Shawkani ya kawo a cikin Nailul Awtar. Siga ta farko, mutum ya ce ga gidana ko gona ta ka zauna ba tare da ya sa rana ko lokaci ko guri ba, kai ta zama illa ma sha Allah. Bai ce shekara ɗaya ko wata ɗaya ko kwana ɗaya ko ƙarshen mutuwa ba, kai ta zama. Sannan akwai wanda zai ce kuma zauna zuwa lokaci kaza, bai sa mutuwa ba, ce zauna a gidana zuwa shekara 10 ko zuwa shekara 20, ko na mutu ba za a raba gidan nan ba sai shekarun nan da na ɗiba maka guda 20 sun cika. Akwai kuma wanda zai ce zauna zuwa ƙarshen rayuwarka